ku sabon kiɗa na Ubangida. Gambo gujin. Allah fa sai zauna ba. Maman mi sai na ya gudu Lagos. Na talauci sai kase ni abinci yau da ni gobe babu basisi ba. Allah sabe ma bai sai ya nan ba. Sai gudu sai gida ya sa kai kati nasi dubban kuma yayi zabe a gida. Maman mi sai ta tafi na Lagos ba ni na zibra. Bari kulin komai abin yayi kudi da yawa. Haka ne. Kai ta fama maziba kai gaba kida ina nan ina bacci ka hana na bacci. Ya zaka dinga zaka tafi zabe ya gabato. Kullum ka sai hakuri zaka kare yi. Aha sai ya mutu tukuna. Sai ya mutu tukuna. Ina dan gwari. Kwantar da hankalinka. Yanzu ai a koda yaushe ana so mu Hausawa ka gane ko muna so mu dinga roƙon Allah ka mana canji. Kai Hausa baka da batalwa Allah. Kullun wayo ne Yoruba akwai wayo. Sai Yoruba nuna su ne a san suna karbewa nan kun sai aribe boda. Duk abin da ka faɗa a cikin wannan mulki ni ba zan masa maka ba. Ko me ka faɗa haka ne to amma ba dan gaya maka canji ya zo. Canji ya zo. Ba sai da ba wannan magana. Canji ya zo. Menene canji ya zo? Canji wato akwai wata jam'iyya tamu wacce ta sauka wacce ake tsanta kuɗi akan hanya. Na kana tafiya ka tsanci kuɗi akan hanya ta ƙara dawowa. Jam'iyyar PDP mai alamar laima. PDP mai alamar laima ta dawo. Sai dawo? Zai dawo. Sai dawo? Fada. Allah. Ai nake ga maka yanzu mun samu zaɓi mafi alkhairi a nan ringim da taura ai mu alhamdulillah. Allah kuwa ringim da taura yanzu sai dai mu daga hannu mu Allah godiya saboda Allah ya bamu baya goye marayu aljanna mai masoya da yawa jirgin annabi Nuhu an tsile ka gidan kowa wanda zai taimake ka ya baka sana'a ma komai da komai. Wannan ba kowa Allah ya kawo mana bai tabbatar mana da hi. Face Honorable Gambo Ibrahim Gujungu. Honorable Gambo Ibrahim Gujungu da kake gani shi baya goye marayu ne aljanna mai masoya da yawa jirgin annabi Nuhu an tsile ka gidan kowa.